ai wato idan ina shan rake kai Allah sarkin baiwa wai budurwa da jika wato da na sha raken nan in na gutsuri rake wata nutsuwa ce take zuwa min da kaifin hankali ai baka sani ba ai duk lokacin da na gabtarawa raken na haƙuri na jahi idan na zuƙa jin zuƙa su nake a ciki na kamar ruwa ina sauka in yi ruwa ai baka sani ba wato idan na samu rake har wata tambaya nake wa kaina sannan kuma na kasa bawa kaina amsa me yasa motar rake ba ta yin hadari saboda tunda nake ban taba ji an ce ga motar rake can ta faɗi ba kuma fa kaga haka ne fa domin da tana hatsarin da girdin raken sun faɗa ba me yasa ba ta yi din ko kuma nauyin raken ne yake hanawa to wannan abu a duhu kura uba ba gauda wata ko ana iko yake me ya faru haka ina jin ka rake cike fal yake da ruwa idan ka gutsire shi ruwa har an wale yake idan ka girgiza ba za ka ji karar shi ba idan kuma ka tsirar da shi ba zai zubo ba ai ni na ga wani abun mamaki da na je wani gari mai suna yan rake saboda tsabar yawan raken garin da rake suke wanka bari in takaice muku zance ba ku ga abin mamaki ba wani gari da muka je wai shi garin sukari ba nan mu muna dasa rake ba a ƙasa haka to su duk rijiyar da take garin ruwan raken ne kawai a ciki sai dai a rinka zira guga ana iba a sha zaki amma dai kai gizal koki yan uwanka ne ko kai a garin nan waye bai san kai makaryaci bane ni ne makarancan ƙarya tun da muka zo nan gurin ai faɗa ma ɓata baki ne an ce karuwa ta hau gado